shugaban zuri sai wanda ya so Abdulhadi akan haka ne nake raddi ga abba gida gida naji na ga yanda ake ta kaunar shi naji yanda ake fadar nunan kaunar da yake wa manzon shi shi yasa muke san shi mai san manzo muna bin shi mu mutan Kano kishin mu akan annabi yake tashi mai san sa inda ya nema ba a'a muke bashi dan haka abba mun bashi jamu mu je farin sashi sunanka wannan da ka bayyana shugaban bayinka alaye har sahabbai yana so abba ashe mana cikin rafi zaniyo karfan kifi yau da na karyar wofi an samu ba mu aiki ba ba za mu zaɓi saunawa yammacin ƙasa za a yi kwamfasan ta gina mun bari yau ana ta rusa mu so ake kasuwanci yau a daina nuna mu an daga manya an karkashe kananan mu yau virus ya kama mu an tushe makoshin mu filayen ibadar mu ba an kyale wa Allah ba Welcome, Otambao, the Emir of Rano, Alhaji Kabiru Muhammad Inwa. The Emir of Rano is here with us. Otambao, Alhaji Kabiru Muhammad Inwa. I also like to recognize the president. Honorable Shitu marafan gaya kuma dan kwankwasiya. To Malam Shitu, wani kira za ka ga wannan sabon gwamnan jihar Kano da za a rantsar a yau 29 ga watan 5 shekara ta 2023, wani kira za ka yi masa? To aiki ne dai saboda yadda aka mai da Kano baya, aiki ne ja a gabansa, ko muna mai addu'a ko muna mai fata ko muna ganin muna tabbatarwa zai iya. Za a mai da Kano yadda ya kamata ta koma, za a mai da Kano a canja Kano, za a yi aikace-aikace, za a koma ba da abinci kyauta, za a koma ba da lafiya kyauta da aihuwa, za a koma kai yaran 'ya'yan talakawa ƙasar waje, za a koma yin gadoji na masu amfani wanda za su amfani talaka. Wannan gwamnati ce ta talakan talaka, dama itakenta kenan. Madugu ba abin da za a ce da Madugu sai Allah ya saka mai da alheri, haɓɓasa da yunkuri da gan yadda aka lalata Kano, yadda za a mai da Kano yadda take. Allah Ubangiji ya ba su nasara, Allah Ubangiji ya sa mana albarka a cikin wannan tafiya, ya yi dukkan jagora. Amin, shi ne addu'ata. To yanzu wani kira za ka yi mutanen Najeriya da kuma mutanen Kano game da wannan demokaradiyya, wani kira za ka yi musu da fatan alheri? Su mutanen Kano arzikinsu ne, ba abin da za su ce da Allah sai godiya, tunda Allah ya kawo musu
wanda yake kishin kanan, wanda yake ƙaunar Kano, wanda ba zai sai da makarantu ba, wanda ba zai sai da makabartu ba, wanda ba zai yi wani aiki mara kyau ga al'umma ba, wanda kuma zai taimaki al'umma, wanda shi gwamnan al'umma ne, taimakon kuma al'umma zai yi. Wannan shine bayani na. Muna maka fatan alkhairi. Sunan malam. Sunana Alhaji Aminu Abuno Kofar Mazugal. Wane kira za ka yi ga mutanen Kano da kuma wane farin ciki kake yi a cikin wannan rana da ake rantsuwa, wane farin ciki kake ci? Ina matuƙar farin ciki da mutanen jihar Kano da Allah ya kama wannan sabuwar gwamnati wacce za ta kula da al'umma talakawan Kano, bangaren makaranta da asibiti da yanayin da talaka ke ciki. Ina matuƙar farin ciki da Allah ya kawo wanda zai ceci jihar Kano, mai kishin jihar Kano. Wane kira za ka yi ga mutanen Kano da kuma mutanen Najeriya game da wannan demokaradiyya? Ina kira da mutanen Najeriya gabaki daya da mutanen jihar Kano a haɗu a yi addu'a, a haɗa kai, a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Allah ita ya sabo gwamnatin nan sama da ƙasa. Allah ya ba su ikon taimakawa talakawa dangane da makarantu da asibiti da yanayin da ake ciki. Allah ya kawo mana canji na alheri. Ina matuƙar farin ciki. Allah ya taya su riko, Allah ya dafa musu darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Me za ka ce wa sabon gwamna game da wannan rantsuwa da ake? Wane kira za ka yi masa? Ina wa Abba Kabiru Yusuf sabon gwamna game da wannan rantsuwa, ina taya shi murna kuma ina taya shi addu'a. Allah ya taya shi riko a bisa niyyarsa ta alheri da kishin Kano da yake yi, da kishin talakan Kano da yake yi, bangaren makarantu da ba makaranta, 'ya'yan talakawa ga ba sa karatu suna zube, bangaren asibiti ba magani, ba kula da lafiyar dan adam. Inda masa matuƙar farin ciki da wannan shine burinsa, ya ga ya taimaki talakan ƙasar Kano, ya kuma tallafa wa talakawan Kano, ya kawo mana ci gaban Kano. Allah ya taya shi riko, Allah ya dafa masa saboda Annabi Muhammadu. Muna godiya, muna fatan alkhairi. Sunana Abdullahi Ismaila Kwalwa. To Malam Sama'ila, wane farin ciki kake da shi a cikin wannan rana da ake rantsuwa ranar 29 ga watan 5 shekara ta 2023? Wane farin ciki kake ciki? Gaskiya dai kin san shi farin ciki ba a iya misalta shi, ba a iya, kawai dai ana cikin farin ciki kamar yadda kowa yake ciki. Kuma alhamdulillahi an yadu wani canji da Allah ya kawo shi, canji ne wanda ya kamata mutane su karbe shi a yi farin ciki da shi. Muna munna za a samu canji, kuma muna fatan alheri ga shi gwamna da yanzu a rantsar da shi cikin yardar Allah. Kuma muna fata sabuwar gwamnatin da za ta zo, Allah Ubangiji ya sa ta zame mana alheri ga baki daya a jihar Kano. To wani kira za ka yi wa sabon gwamna? Sabon kiran da zan yi masa shine ya dora akan irin tarbiyyar da ya samu ta yin aiki wanda ya shafi talakawa wayanda suke ba su da shi, dora akan kiwon lafiyar jama'a, dorawa akan gina makarantu da gina rayuwar yara ta bangaren ilimi da kuma sauran abubuwan da aka shi ya taso yana ciki, aka saba da su da shi, ya dora akai kawai. In aka dora dama nasarar baya ita ce take ka ta gaba. Me za ka ce wa mutanen Kano da kuma mutanen Najeriya? Mutanen Kano ina kira a gare su a yi haƙuri, a bawa gwamnati haɗin kai, a kuma ƙara addu'a. Ubangiji Allah ya sa wannan kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa da muke da ita, Allah Ubangiji ya tabbatar da ita, Ubangiji ya sa a samu nasarar da ake bukata. Mutane da kansu su ne suka samar da canji, to kuma su ne ba su tallafa wa gwamnati, saboda gwamnati ba ta zauna ita kadai, babu mutanen da suka kawo ta ba. Wannan shine kirana ga al'ummar jihar Kano, a tallafa wa gwamnati da addu'a, kuma Ubangiji Allah ya samu dace. Ba za mu zaɓi saunawa. Yau da gobe sai Allah Ubangiji mace ruku, mun jima mana kuka gare kamar roƙo. Maroko ma'aikinka da sa adewa da sako, dan gari hada bahu, mun haɗe kai man sako, tutuka na mako ƙoƙare mai ya Allah raba. Ba za mu zaɓi saunawa.
tafiya ya tsaya akalar mu mun fahimci manyan jam'iyyu ne ka rubuta mu sai ya ce mu tattara mu canja duka tsarin mu shar yau da mu rike akidar mu dan yanke tsarin mu ba za mu kama mu isa ba za mu zaɓi sauna ba marubu a yaƙe mu ƴan Kano mun malifi daga ce mu bar maka zaɓi mu gayyama ba za mu zaɓi sauna ba mara hujja a siyasar su sun ɗora mutane da yawa a wanga mulkin su a taho a cece mu a fashe mu a hannun su ba zo ka rusa su ka kau da dai aƙidar su dukkanin makarcin su ba za su samu sa'a ba ba za mu zaɓi saunawa madugun ya taro jarumai a tawagar shi zai rike kasa abba gida Kano da shi kuma daga Amina Abdulsalam yanzu ma da shi lamari ya kyau da shi mutu ya karan da shi da ana san shi yaya ba zai yi bai ba ba za mu zaɓi suna ba da dama ba bari mai farar aniya jagorar rike gamba sun bari da daman su sun san ba za su kwashe ba an yi bara mun karba bana ba za mu take ba ba za su je su zauna ba wallai ba za mu tsara ba za a yana buna ko wani kira za ka yi to ga mutanen Najeriya da kuma Kano gaba ɗaya to kamar yadda na faɗa alhamdulillah muna da kyakkyawan yaƙini kuma muna fata muna addu'a Allah ubangiji ya riko da hannun shi sabon gwamna mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mu 'yan majalisa tare kuma da sauran wayanda za a naɗa nan gaba a cikin wannan gwamnati domin su yi ayyuka masu muhimmanci na raya karkara da ci gaban al'umma da kyautata makarantunmu da asibitocinmu da kuma bawa matasa da mata ayyukan yi da kuma samun musu da sana'a insha Allah ta'ala a tabbatar da tattalin arziki ya inganta tsaro ya inganta lafiyar mutane da harkar noma ta inganta mune maka fatan alkhairi mun gode sunana honorable deputy Zabai Musa Lawali na daga Yamai Niger to masha Allah honorable ya mutanen Niger to mutanen Niger a hali yanzu duk jama'ar ƙasa mu ta Niger tana cikin kwanciyar hankali kuma tana kuma taya wannan abokanmu musamman wannan biki na rantsuwa da za a wa abba gida a matsayin gwamnan jihar Kano to mu ma mun taho daga Nijar ne mu taya shi murna da wannan rinjaye gagarumin rinjaye da wannan babban jami'iya ta samu ta NPP a wannan jihar Kano ta lashe zaɓe kuma yau Allah gwada mu ranar rantsas da shi to shine muka zo mu taya shi murna mu taya 'yan jami'ar NPP musamman kwankwaso da wannan rinjaye da aka samu da al'ummar Kano gaba daya da al'ummar Nijeriya gaba daya da sunan duka wakilan kasar Nijar musamman da diputocin kasar Nijar 'yan majalisa da gwamnatin Nijar muka zo gaba daya wannan gayyata mu amsa gayyata na taya shi murna. To wani kira za ka yi wa shi wannan sabon gwamna wani kira za ka yi mishi game da wannan mulki da ya karba yau? To kasa shi mulki Ubangiji sarki subhanahu wa ta'ala shi ya ga dama yake ba wanda ya ga dama mulki kuma hallau shi yake amshewa wanda ya ga dama mulki. A yau Allah ya ɗora shi jagora gaba ɗaya na wanda zai mallaki jihar Kano kenan muna mashi fata wannan dama da Allah ya bashi ya yi mulki shi cikin yadda al'ummar Kano za ta ji daɗi ya samar mata ci gaba ya samar mata kwance hankali da bunƙasa na arziki na jihar Kano gaba ɗaya da duka tsaro kuma ya haɗa al'ummar Kano gaba ɗaya su zamanto
tsitsiye su madar musu daya domin abin da zai sa gaba ba wani abu ne zai sa gaba, aiki ne na nauyin da Allah ya dora mushi da jama'a ta dora mushi. Suna so su ga a cikin wannan jagorancin da zai yi na jihar Kano a samu ci gaba wanda al'umma za ta ji daɗi. To wani fatan alkari za ka yi mutanen Najeriya? To 'yan uwanmu mutanen Nijeriya, ƙasarmu, 'yan uwanmu makwabciyar ƙasarmu ta Nijar, muna wa fatan al'ummar Nijeriya gaba ɗaya wannan sabon mulki da suka zaɓe da aka ƙare, wanda tun daga zaben shugaban ƙasa aka zo zaben gwamnoni, muna roƙon Allah ya ba su yi mulki lahiya, kuma al'ummar ƙasar Nijeriya ta ji daɗin mulkinsu, kuma al'umma ta yi biyayya da jagororin da Allah ya sa suka samu wannan rinjaye, kuma za su jagorance su akan tahiyar mulkin ƙasa ta ƙasar gaba ɗaya da jihohi gaba ɗaya. Muna musu fatan alheri da su magabata da su al'umma. Allah ya sa a samu amfani a ci alherin wannan mulki da sabon mulki da za a shiga. Muna yi muku fatan suna, za ka faɗa mana suna na ɗanbaran na Kano. Wane kira za ka yi wa wannan shi sabon gwamna da aka rantsar yau? Wane kira za ka yi? Da farko dai ni ina wakiltar Halifa Muhammad Sanusi na biyu, sarkin Kano na 14, kuma na zo ne a matsayinsa, kuma shi abba ɗan uwa ne, haka shi ma comrade ɗan uwa ne, ɗan uwa na jini. Na ce ɗan uwa, 'yan uwanmu ne na jini. So mu abu ne mai farin ciki a wajenmu mu zo abinda ba taɓa ba a Kano yau an yi shi, a ce ɗan gidanmu yana 'ya'yan gidanmu su biyu su ne gwamnoni, da gwamna da mataimakin gwamna. Saboda haka abu ne wanda yake mai alfahari a wajenmu, kuma mun san saboda yadda aka taso da su daga gidajen namu, mun san cewa ba za su ba mu kunya ba insha Allah. Kuma in Allah ya so za ku ga abin da za a yi a wannan gwamnatin, in Allah ya so za ku ga abin da ya wuce abin da aka yi a baya. Kuma suna tabbatar ina son sanar muku cewa su ba ruwansu da irin harka ta cin hanci ko rashawa ko wani abu, kuma ba za su ba kunya ba. Na tabbatar ba za su ba kana kunya ba, kuma ina fatan insha Allah za a ga. Wane kira za ka yi mutanen Kano da kuma mutanen Najeriya? Wane kira za ka yi musu game da wannan rantsuwa da aka yi na sabon? Ina kira ga mutanen Kano da mutanen Najeriya, mutanen Kano ma a takaice, cewar in suka jira za su ga canje-canje wanda sun jima ba su gan shi ba. Saboda in aka duba aka ga wancan mulkin na Kwankwaso wanda aka yi, za a ga irin abubuwan da wanda yake na kawo ci gaba na jiha, musamman wajen harkar ilimi da kuma harka ta lafiya. So ina tabbatar muku cewa wannan karan za ku ga canji wanda ba taɓa gani ba. So haƙuri kawai za a yi a ba su dama, kar a zaci cewa canjin nan zai zo yanzu nan, ba yanzu nan zai zo ba, amma a hankali za a ga canjin nan. Kuma za a yi, ko da yake ba zan ce za a yi mamaki ba, tunda yake na riga na sun za su yi din, tunda da akwai shi injiniya Rabi'u Kwankwaso a bayansu, kuma yana ba su shawara, na tabbatar zai ba su shawara mai kyau. So ina musu fatan alheri. Mana maka fatan alkhairi, Allah ya tsare. Farin jini shi ya ji zaben ka duniya ma duka ta gani. Ko kakan mai daga baya kaunar ya faɗi sai gogo ta ɗau bugi. Da kai dogon nazari kan ka tuna to ashe na 'ya'yan ta guda biyu. Kai ka kaura ɗan baki da siriri ɗan fari. Ya ga mana ƙuri'a domin za a fi maradiya. Bayan sun yayya ga ƙuri'ar an kama su duniya ma duka ta gani. Da hoton su da bidiyon su nan ka aje kai bana. Akwai ya ba dogari, sai wata ce a bar su tura su yi takara. Wai dan ya ɓace mana sai aka mai gemun ka da ƙasun ba cikin dare. Mai takardar ta kafiri wai shi ne duk hujjar ka dan tsabar mamare. Shi ba audu gudu lamarinsa ya kwaɓe dan dare. Dan kwa ya shuka tsiyarka ko
kuma ya girbe kai gida. Baba mai gwagwar mai gidanta ya fada limuwa. Zama ɗauko bai zandala mu haska muku shi bana. Ka ta kwaikwaiwa na madoba an rufe baki shiru. Yanzu kan matan gonakin mu za mu iya biya kaɗan. Dama shi kwaɗayi ƙaryen ka shiga cikin wulaƙanci yan uwa. Da guguwar sauyin ya zo sai Allah ya taimake mu yayi mana lamuni a NNGB fatan mu mai kayan marmari mata da matasa suka je